من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفسه بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار السلام عليكم ورحمة الله وبركاته Yau muna yammacin 19 ga watan Ramadan Hijirar babban jakadan Allah ko babban majidadin Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa Madina na da shekaru 1444 wanda ya daidai da 10 ga watan April haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalam kalmar Allah kuma ruhin Allah bisa ga lissafi na Gregorian calendar na da shekaru 2023 Allah madaukakin sarki ya saki hade mu a Masjidu Ali ibn Abi Talib masallacin da ke unguwar Koko Road a cikin babban birnin Sokoto inda muka saba gabatar da tafsirin Al-Qur'ani mai girma a kowane yammaci na wannan watan mai albarka kuma wata mai daraja da fatar Allah madaukakin sarki ya muna jagora a cikin karatun mu sannan ya karbi azumman mu da sauran ibadodin mu ya kuma biya muna dukkanin bukatun mu yau za mu fara ne da tambayoyi mai tambaya ta farin yana cewa Assalamu alaikum ina yi mamalam fatar alkhairi Allah ya saka mamalam da mafifici alkhairin sa malam tambaya ta ita ce naji kai wani karatu kuma ka tsoratar game da shugabanni to shine nake so in san cewa shin koli mamai na cikin shugabannin al'umma Allah ya kai malam gida lafiya. To alhamdulillah yana yi wakila cikin tsofaffin karantun da muka yi ne ko? Kila ya saurara ne ta media. Babu shakka shugabanci fitina ne ga ma'abuci ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce awwaluha malama farkon shugabanci zargi ne
wa awsatuha nadama, kuma tsakiyar shugabanci nadama ne, wa akhiruha khizyun yawmal qiyama, sanan ƙarshen shugabanci gobe kiyama wulakanci ne. Mafi wulakancin mutane waɗanda za su tashi yayin kiyama da alamu na wulakanci sune shugabanni, za su tashi ne daure cikin maruruwa da sarkoki, amma adalci shugaba ya kwance shi, ko kuma zalunci shi ya ƙara tsuki shi, ya ƙara daure shi cikin waɗannan maruruwan. Aka zaka ga mutanen da suka fi saukin shiga wuta sune shugabanni. Don haka ba abinda ake kwadayina ba na a samu shugabanci. Yau al'amari ya lalace, shugabanci ya kasance ma kukuwa ake yi. Idan ma baka zaɓi mutum ya zamo shugaba ba, ya zamo abokin gabanka. Wannan matsala ce ta zamani wadda shedan ya riga ya rinjaye mu. Game da tambayar da yi kuma, tabbas limamai shugabanni ne, sai dai kowane shugaba shugaba ne ga abin da aka jibinta shi. Magidanci shugaba ne, shugaba ne ga iyalin shi, ko sa'annan kun ga hakimi wanda yake rikon unguwa ɗaya ko unguwa biyu ko unguwa uku, shugaba ne na waɗannan unguwannin. Shugabanci shi na tukewa ne zuwa ga yawa al'ummar da aka dora mishi. Don haka liman an dora mishi ba da sallah, in ya ba da sallah yadda Allah ya ce shikenan. An dora mishi karantarwa, in ya yi karantarwa yadda Allah ya ce ya yi shikenan. Ya bude littafi Allah ya karantar, bai boye gaskiya ba, bai sa son rai ba, ba a biya shi ya yi ma Allah ƙarya ba, bai yi fadanci cikin karatun shi ba, a gaskiya ce ya faɗi tsantsanta, bai yi goyon bayan wata ƙungiya wadda take amfana shi da wani abin duniya ba, shi a koyaushe goyon bayan gaskiya yake. Shi kenan idan malami ya samu wannan ya tsira, amma in bai samu wannan ba, gobe kiyama zai haɗu da waɗannan da yake mawa'azi a cikin wuta. Za su zo masu kewaye suna kallo, an fasa cikin shi, an fitar da hanjin shi, an aje shi, an aje su ƙasa, yana zagayen hanjin, yana round about, yana zagayen hanjin na shi kamar doki alewa, haka yake zagaye. Sai su taru suna faɗa, akaramaka Allahu, ba kai ne ke muna wa'azi ba can duniya, gashi mun haɗe da kai cikin wuta. Ya ce, ai na kasance ina hana ku ga abubuwa, amma ni ina aikatawa, sannan ina horonku da alhairi, amma kuma ban yi. Don shi ne na tsinci kaina a cikin irin wannan yanayin. Sannan ayar da za mu zo gaba cikin tafsiri, aya ta 174 a wannan surar, ai tana magana ne akan masu ɓoye gaskiya, ko kun ga tana magana ne akan malamai. Tana da tafsiri mai girma wanda mun yi shekaru ba mu samu ayar da ta kunshi tafsiri babba irin ta ba. Za mu kawo gare ta kila gobe ko zuwa banda gobe insha Allahu ta'ala. Don haka su ma malamai shugabanni ne, kuma su ne shugabannin, asalin shugabanci su ne shugabanni. Domin a can farkon zamani wanda duk ke ba da sallah shi ne shugaba. Shi yasa da manzon Allah ya tashi nuni da cewa Abubakar shi ne shugaba, sai ce muru Ababakarin falisar libin nasi. Ta nan sahabbai suka fahimci wanda duk aka jibinta ya shugabance mu ga aikin lahira, a azamul ibadat ita ce sallah, to ina ga al'amarinmu na duniya? Amin babu ulama amince mishi ga al'amarinmu na duniya. Don haka suka yi ma Abubakar mubaya'a. An gano wannan? Don haka malamai suna cikin ulul amri, ma'abuta al'amari,
shugabanni al'umma. Allah madaukakin sarki ya taimake mu. Sai mai tambaya ta gaba yake cewa assalamu alaikum akramakallahu, shin ku yana halatta a yi amfani da gawar musulmi a jami'o'i inda ake karatun lafiya a rika yankan gawawaki domin karantarwa? Alhamdulillah, alhamdulillah, babu shakka wannan matsala ce a wannan zamanin wadda ta ba malamai wahala matukan gaske. Dissection wanda ake yi da gawarwakin mutane a shekaran da muka kai 200 level jami'a, an kawo gawarwaki an zubi muna. Muna karatun medicine, an kawo gawarwaki an zubi. Na dubi gawarwakin nan, ƴan adam ne tabbas, maza da mata, ga su kuma yayyanka su za a riƙa yi ana practical lesson. Abinda ya fara faɗo mini gare shi, menene hukuncin Allah cikin wannan lamarin? Hankali na tashi matuƙa, don haka na koma gida, na shishiga littattafai, na shishiga littattafai, da ɗauko su Umdatul Qari, su Fatahul Bari, su mi su mi, duka bani ban samu irin wannan hukuncin ciki ba. Na ɗauko ayoyi irin wa man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman, da tafsiri daban-daban na shiga, ban gamsu ba. Wannan magana ikirahi ake yi ko? Na koma na ɗauki tafsirin rabbana la tu'akhizna in nasina aw akhta'na, shi ma dai ban samu abin da nake so ba. Na ɗauki littattafan fatawoyin manyan malamai na wannan zamanin kamar fatawal haramil maki wal madani da makamantansu, alhawi min fatawi shek albani da makamantansu. Na shiga dai na samu ɗan bayani ƙalilan, na zauna dai da abinda Allah ya sanar da ni. Na bincika, na tafi akan cewa ni dai na rinjayar da halacci, duk da yake ba zai iya fituwa in yi fatawa kan wannan ba, amma na rinjayar da halacci, don haka na shiga cikin practical ɗin. Muna tafi amma abu yana damuna. To sai wani lokaci Allah maɗaukakin sarki ya ɗora hannuna kan wani zama da kwamitin lajinatu da'ima ya yi. Kwamiti ne na manyan malamai masana daga kowane ɓangare, waɗanda a ɓangaren ilimi sun kai field marshal, sun wuce general, sun kai field marshals, sun zauna kai irin wannan matsalar, su ma suka yi saɓani, suka kai ruwa rana. Daga ƙarshe suka ce da section wannan da ake na gawawaki kala uku ne. Na farko akwai wanda ake yi, mutum ya mutu a yi binciken gawar shi domin a gano wa ya kashe shi, abinda ake kira autopsy ko? Sannan akwai wanda ake yi don binciken wata cuta, a gano cuta domin a taimaki al'umma. Wani ya mutu da wata rashin lafiya, sai a bincika, sai a ce oh, wani mugun ciwo ne wanda yake yana iya ta'addi ya shiga daga jikin wani zuwa wani. Domin a kiyaye al'umma. Na uku akwai wanda ake domin karantarwa a cikin jami'o'i ko da asibitoci. Suka fara tattauna na farko da na biyu, wannan ya ce kaza, wannan ya ce kaza, daga ƙarshe dai suka haɗu kan magana ɗaya cewa wanda ake yi domin a gano ta'addanci, wane ya kashe wane da sauransu,
da wanda ake yi domin gano cututtuka don iya kiyaye al'umma suka ce wannan halal ne ya halatta ayi wayannan domin maslaha da ake ke ciki za a duba barnar da ke ciki a dibi kuma amfanin da ke ciki sai a auna tsakanin barna da amfani wanne ne yafi to a auna an gane cewa amfanin yafi barnat tunda amfani yafi barnat don haka bisa ga kaidodi na shari'a ya halatta a aikata duk da yake wasu na ganin cewa kamar wani bai iya sa ma wani ciwo ko akwai hadisan babu rako to wannan ana nufin babu rabon cuta irin yadda jahilai ke tunani idan wani na da rashin lafiya bai iya sa ma wani rashin lafiya illa bi iznillahi amma cutar wani tana iya shiga cikin jikin wani amma bi iznillahi an fahimci wannan sannan ta wani bangare kuma akwai curutota waɗanda ba a raban su su manzon Allah ke nufi da la adwa babu rabu wato wani bai iya samu wani cuta yanzu kaman tsufa ai cuta ne zai iya samu ka tsufa kariya wannan na kariye ga hannu ko ga kafa ba cuta bace zai iya samu ka kariya kun ga duka bai iya samu ka waɗannan ko akwai cututtuka waɗanda suke babu rabo ai amma kuma akwai cututtukan da annabi ya ce ba a sanya marar lafiya cikin masu lafiya ai kowa ya san ba kowane marar lafiya ne ke da wannan hukuncin ba akwai cututtuka waɗanda suke suna iya tashi daga jikin wani zuwa wani daga jikin wannan zuwa wannan bi iznillahi to irin waɗannan cututtukan ba a dauko mai su a sa cikin wanda yake lafiyayye ina fata an fahimta Musa akwai su ga sunan rashin lafiya mai tarin TB tuberculosis ba a sa shi cikin masu lafiya ina fata an fahimci wannan akwai rashin lafiyoyi ga sunan da dama waɗanda ba ko a asibiti ware mutane ake yi kwamitin lajina ma su yi fatawa cewa bai halatta irin waɗannan mara lafiya a game su da sauran al'umma dole ne a ware su daban sannan akwai hadisin cewa ka gudu daga kuturu gudun kada kake yi ga zaki an gane kun ga duka akwai wannan sannan akwai lokacin da na tashi mayin karatu kan wannan matsalan alal aqal littattafan da na dauko tsakanin littafin hadisi littattafai hanna ilmin hadisi littattafai na tafsiri littattafai na fatoyin malamai da makamantan su ba su kasa littafi 70 bo inda na dauko kan wannan matsalan to wanda ya zama tun bai fada da binciki ba sai ya tsaya yana rikici yana gardama kai irin wannan matsalan amma wanda ya kwanya tashi bisa littattafai ya tashi ya sake kwara ya tashi bisa littattafai waɗanda ya yi shekaru da ma yana biyar su sannan ya sake ɗauko su ya kakkaɓe ya ƙara dibawa wannan maganar da nake faɗi zai fahimci haka take haƙƙul yaqini sannan hadisan na babu raɓon cikinsu ma in ka ɗauko complete ruwayar ita kanta za ta karantar da kai mai annabi ke nufi hadisi Abu Huraira ne zaka fahimci me annabi ke nufi to a irin wannan akwai rashin lafiyoyi an gane waɗanda ana bincike a gano domin a kiyaye ɗan adam ya halatta a ɗauki gawar ɗan adam a yi bincike a gano waɗannan rashin lafiyoyin ba illa sannan na karatu aka zauna shi ma aka tattauna idan aka dauki jikin akuya aka bi aka buda aka yi dissection na akuya aka yi bincike shin zai wadatar a gane yadda dan adam yake kun ga akwai bambanci tsakanin gaban akuya da gaban dan adam ko akwai bambanci bayyananne wanda duk ya karanci akuya ya karanci anatomy na akuya kaga ba yadda za a yi ya zo ya ce zai jefa baki cikin al'amarin da ya shafi jikin ɗan adam
ko biri da kake gani jikin shi ba daidai yake da na dan Adam ba, ko biri da kake gani jikin shi ba daidai yake da na dan Adam ba, kai dan Adam ma jikin wani dan Adam yana iya samun bambanci da jikin wani dan Adam. Akwai tsokar da akwai ta cikin jikin wannan, ba ta cikin jikin wannan. Akwai wata tsoka nan ta taso ga wuyan dan Adam ta wuce har zuwa ga jikin wannan kashin na gaba, sunanta sphenocleidomastoid muscle. Sphenocleidomastoid muscle ba kowane mutum adda ita ba. Don haka ko dan Adam din in ka bude dan Adam ka karance shi sai ka sake bude wani, domin ana samun bambance bambance cikin jikin ya Adam. To balle ka ce kai amfani da jikin biri wanda kasan ma ba guda bane ko facial bones ba dai bane, akwai bambance bambance kwarai da gaske. Sannan ko morphology ka duba akwai bambanci mai yawa, don haka dai ba dai bane. To bisa ga wannan suka ce babu ta dabba wanda za ta yi. Idan an ce a dauki mutum mutumin roba a yi amfani da shi, babu mutum mutumin roba wanda zai zama daidai jikin ɗan Adam. Sannan likitan ana son a koya mishi ne ya san girman jikin ɗan Adam, sannan kuma ya ɗebe wannan tausayin ta yadda yana iya yanka jikin ɗan Adam ya fasa ya ɗebe cuta ya rufe. Idan na saba fasa roba, in ka kame ɗan Adam kana zaton zan iya fasa shi. Don haka su ma malaman suka kai suka kawo daga ƙarshe suka ci ya halatta. Akwai abubuwa da dama waɗanda hukunce hukunce ne na wannan zamanin waɗanda ya kamata a ce an san su. So dole sai ta hanyar rubuce rubuce domin sun yi nisa ga hannun wanda yake mai ƙaramin karatu ko mai ƙaramin himma, sun yi nisa. Sannan kuma hukunce hukunce ne waɗanda suka shafe mu yau. A duk da jinyar mara lafiya a asibiti, in ka ji wasu bayanai sai ka aza hannu bisa kai, ka gano ba mu san abin da muke yi ba. Duk da nas ga tanan musulma da nas krista, kun san suna hukuncin su daban. Wajen ɗiban jini, wannan ɗiban jini a yi amfani da jini, kun san ma muna bayani kan jini ko? Menene hukuncin a ɗebi jinin musulmi a sa ma kafiri, ko a ɗebi jinin kafiri a sa ma musulmi? Menene hukunci? Ai wasu sun kawo jinin kafiri ya toho ne da naman haram, tunda ba a kula da halal da komi da sauransu. Jinin kafiri kaza kaza ne, jinin kafiri kaza kaza ne, bai halatta a ɗibe shi a sa ma musulmi. Abu ya kai har aka ɗaga shi ga kwamitin lajina. Sannan in an ɗibi jininka ana iya biyan kuɗi, duk matsaloli ne baki, ana iya biyan kuɗi, ana iya biyan kuɗi. Ko kuma kila in an kawo ka an ɗibi jininka, sai ɗan gwangon madara ya baka, ya ce ga shi can ka je ka ɗan sha ko don ka mayar da jininka. Kun ga haram ne, ko gwangon madara ba zai si maka ba, har ya ce baka kuɗin mashin ka zo a ɗibi jini ka hau mashin ka koma. Amma ko fiye wata ya ɗauka ya baka in ka sha ka sha haram. Duka hukunce hukunce na zamani nan a Malaysia, sai da aka tadda rikici aka yi ta jiyojin wuya. Abincin kaji wannan da ake sa ma blood meal ko a sa ƙasa ciki, ai har ƙasa alade ana sawa ciki domin ya samu calcium, aka ce haramun ne sai da shi kenan. Magana ta koma aka kai aka komo aka sa committee. To duk irin waɗannan hukunce hukunce ya kamata mutane su san su. Yanzu haka kifaye a can, in ana ba su irin wannan feed da kaji wanda baka san jini na aka sa cikin abincin ko ba a sa jini ba,
kasan na dabba na kare ne ko na alade ko ko a'a sannan kasan na motsai na an kasa ko kuma a kasan na dabbobin kware ne yanzu haka in kaji suka ci su a Malaysia da wasu kasashe Indonesia da makamantansu sai ai musu quarantine in kaji suka ci sai sun kwana uku sannan ake yanka su in ba haka nan ba idan ka ci ka ci haram saboda sun ci jini kuma jini kasamta ne ko sun ci kashin alade ko kashin kare ko kashin jaki da makamantan irin waɗannan hukunce hukunce ne masu nauyi ko mu ana ta ta'ammuli da su yau suturar da kake sawa idan na ballo na abu ma zai zama hitina ban san iyakar ta ba bai iya fadi akwai wasu nau'in tufafin da ina ganin su kullum manzo Allah ya ce tufafin waɗanda ba su da rabo ne kuma ni ina ganin su kullum so ire-iren waɗannan fitintinun ga sunan cikin zamani baka zari ne jin a zo a yi rubuce-rubuce da harshen mu a rubuta da Hausa a rubuta da Turanci domin su taimaka maka rayuwa cikin wannan duniyar ta yau wannan ya bani tunani na cewa an dauki alƙalami in fara rubutu kan musulmi a duniyar mu ta yau ya ya kamata ya rayu baki abubuwan da suka shigo menene haram cikin su menene halal gare shi ya kuma ya kamata ya yi idan ma'aikacin asibiti ne akwai shari'o'in Allah da dama kai ne idan mai harkar noma ne akwai shari'o'in Allah da dama kai ne ga sunan dai ire-iren waɗannan abubuwan wallahi matsaloli ne Allah zai taimake mu kuro amma muna cikin zamani wanda akwai shubuhat akwai abubuwa masu rikitarwa waɗanda ya kamata a walwale su kuma ya kamata malamai su mai da hankali nan domin a fitar da al'umma daga barna ina fatan Allah madaukakin sarki zai taimake mu to muna cikin bayanin aya ta 172 da aya ta 173 a cikin suratul baqara inda muka ambaci nau'i na bakwai na abubuwan da suke haram Allah madaukakin sarki ya halatta muna at-tayyibat kuma ya haramta muna al-khabisat to al-khabisat innan qur'ani ya bayanin bangaren su sa'annan hadisi kuma sun zo sai muna bayanin bangaren su to su ne da mun kasa su kashi shida to amma domin sauƙaƙa karatu akwai kashi ɗaya wanda yake ya kunshi kashi biyu shi ma sai ai dividing din ne into two sai dai na fitar da su na kai su kusan kashi tara na abubuwa waɗanda suka haramta wanda in abu bai cikin su je kai ta ce abin ka halal ne malak amma da an kawo maka abinci kaga cewa yana cikin su to ka tabbatar da cewa wannan abinci haram ne to nau'i na bakwai shine abinci mai cutarwa abinci wanda yake yana cutar da jikin ɗan adam wannan abincin khabis ne ba abin ƙwarai ba ne domin Allah madaukakin sarki at-tayyibat ya halatta muna sannan kuma ya haramta muna al-khabisat Allah madaukakin sarki yana cewa wa yas'alunaka maza uhilla lahum a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم يسألونك ماذا أحل لهم قل أحل لكم الطيبات وما علمتم من الجوارح مكلبين تعلمونهن مما علمكم الله فكلوا مما
Allah madaukakin sarki yana cewa yas'alunaka maza uhilla lahum, kuma suna tambayarka wai menene aka halatta musu. Sahabai suna son su san me Allah ya halatta musu domin su iya bambanta shi daga abin da ya haramta musu. Suna son su tsayu ne inda Allah ya tsayar da su, kada su abka cikin abin da Allah ya haramta musu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah madaukin sarki ya ce, kul, ka faɗa musu ya kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, uhilla lakum at-tayyibat, an halatta muku at-tayyibat, tsalkaka kuma dadada, waɗanda ba kazamta ba. To at-tayyibat in sunne Annabi yake fassalawa, ya fassale dai da su. Ya ɗebe dabbobi masu cin kazamta, ya ɗebe dabbobi masu dagi waɗanda suke da zaga, ya ɗebe dabbobi masu kaza ba a cin kaza. An gane haka aka ci gaba da fitar da su. Su jaki duka suka zama haram, su kare duka suka zama haram, su zaki duka haram ne cin naman su. Ga alade wanda shine uwa uba, ka dabbobi nan daban-daban waɗanda duka naman su ya haramta a ci shi. Al-Hafiz Ibn Kasir yace, fa kullu ma ahallallahu ta'ala, dukkanin abinda Allah madaukaki ya halatta, min al-ma'akil, na daga abinci, yace tayyibun, to wannan abin shi ake kira at-tayyib. Yace to kuma wannan abin zaka same shi nafi'un fil badani, mai amfani ne cikin jikin mutum, waddini da kuma addini ne. Duk abinda Allah ya halatta zaka samu yana da amfani cikin jiki da kuma addinin dan Adam. Wa kullu ma haramahu, kuma duk abinda Allah ya haramta, fa huwa khabisun, to wannan abin khabis ne, darrun fil badani, zaka same shi bai cutarwa ne ga lafiyar mutum, waddini da kuma addini ne. Kaga giya haramci tana cutar da addinin ka, ko tana hana ma ambaton Allah, ko ba haka yake ba? Wanda yake cikin maye ina labarin ambaton Allah, kuma an ce la taqrabu salata wa antum sukara hatta ta'lamu ma taqulun. Ya zaka je kai zikirin Allah kana cikin maye, makin yaban Allah ma ka zan kana zagin Allah? Haka ba ayoyi waɗanda ake sha ba hankali bai bugu ba, amma zaka ga mutum yana law ko sai je ta bacci, makin yayi ambaton Allah, me zai koma yana yi? Sai haka yayi ne yana bacci saboda ya sha miyagun ƙwayoyi, ko ko kuma su kama bashi tunani na ta'addanci, makin yaje yayi ta sallah, yana karatun Qur'ani, yana ayyuka alheri, sai kaga ya dauki adda, sai kaga ya buga wani irin ashar, ya ce duk taɗaci ma gaba ɗaya, a bushe ƙaho yau. Ba haka suke yi ba? Na fi son sama da ƙasa su haɗe, na fi son bala'i ya haɗa kowa, kai kowa ya mutu yau. Ba haka suke yi ba? Ko ya bashi nishaɗi, kaga ya zo ya zaune cikin unguwa, yana ta dare-dare, yana kallon mutane, yana ta dariya bisa maimakin askar abin da yake yi kenan. Allah miliyan ɗari in samu na buga bulo. Allah ka haɗa min kuɗin da kabba Dangote da Bowa da wa da wa da wa, in samu nayin jari ya Allah tukun, gabanin arzikin ya taho. Ba haka suke yi ba? Ko kaga an zauna ana tafira ce wani ya fi wani kuɗi, wani ya fi, duk harka ƙwaya ce ai. Da kaga mutum ciki irin waɗannan fira-tafira, sai to fara tunanin wani lafiya yake, anya biyu mai hankali kan zai je abin da ka amfane shi, ko to duka alamu ne na shaye-shayen ƙwayoyi. Don haka giya da waɗannan ƙwayoyin za ka ga suna cutar da lafiyar mutum, sannan kuma suna cutar da addini ne. Kuma za a yi mai sanayya da cewa ba mutumin kirki ba ne. Wannan ta ba sigari ma kanta, idan ka kalle ta
tunga kwalinta me ake rubutawa tana cutarwa ko suna rubuta ma tana sa tana rage tsawon rai ko masu shan sigari suna mutuwa da wuri wuri ba haka suke rubutawa ba saboda tana cutarwa so duk wani abu mai cutarwa Ibn Kathir yana karantar da mu cewa wannan abin yana cikin khabisati da Allah madaukakin sarki ya haramta tafsiri ne yake na alqur'ani a cikin alqur'ani kuma ya hango wannan hukuncin abinda duk ka sani yana cutar da jiki to ka tabbatar da cewa wannan abin yana cikin alkhabisat bai cikin at-tayyibat don haka wannan abin haramun ne Ibn Taymiyyah a littafin Majmu'atul Fatawa juz'i na 21 shafi na 541 yace fa kullu ma nafa'a fa huwa tayyibun duk abin da yake amfanarwa to wannan abin tayyib ne yana cikin abin da anka halatta wa kullu ma darra wanda ko duk ya cutar abin da ke cutarwa to fa huwa khabisun wannan abin khabis ne yana cikin abin da anka haramta an fahimta na'am dukkanin abinda yake cutarwa fa huwa khabisun wannan abin khabis ne shi kuma Allah madaukakin sarki mi ya fadi game da khabisat cewa ya haramta khabisat ko ko ba haka yake ba mun karanta aya mu ta maimaita ta to Ibn Taymiyyah yana fadi duk abinda yake yana cutarwa yana cikin khabisat yace wal munasabatul wadiha yace kai munasaba wanda take bayyananna li kulli zi lubbin ga dukkanin ma'abuci hankali duk wani mai hankali mai ilimi mai tunani mai wayo mai basira annan naf'a yunasabu tahlila cewa amfanin abinci yana da alaka da halatta wannan abincin wadarara yunasabu tahrim shi kuma cutarwa tana da munasaba tana da alaka da haramtawa duk wani abu dake cutarwa to wannan abin ka tabbatar da cewa wannan abin halal ne dan adam ya dibe shi ya rika ci saboda jikinka amana ce Allah ya baka ajiya ce ya baka yanzu na sai sabuwar mota na baka duk wani abu dake cutar da motar nan ya halatta kai shi koda ta gwamnati ce aka baka ka kimata juye ka shiga da ita wuraren da bai kamata ka shiga da ita ba kai loadin ta an baka yar karaman mota a sa raƙumi ciki a sa buhuwa ciki kuna gani yayi daidai ka kai ta cikin rana ka aje inda fenti zai keke ko ka kai ta yara su karkare ko ka goga ta gaban go ka wuce ko ka fashe danja ko ka sa mata mai wanda bai da quality ko makamancin wannan kaga amana ce to haka jikinka ma amana ce zaka ga wani ya dauki wani lodi na kaya wanda yafi karfi ne wallahi sai ya shari'a da Allah Allah ce na baka wannan jikin don ka kiyaye da shi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulu an ra'iyati jikin nan ma ka kiyaye da shi wajibi ne kanka ya zaka yi wasa da jikin aje ana wasan dambe ya bugi wannan haure ya zube sai Allah ya sai Allah ya tambaye ka na baka hauren ne don a bugi ko na ma idanun ne don a bugi an fahimci wannan don haka jikinka ka kula da shi da lafiya ce da tsafta ce wajibi ne kuma yana cikin maqasid na shari'a a kiyaye da jiki da lafiya da wadata ta jiki yana daga cikin abin da shari'a take so shine m na shari'a don haka dole a kiyaye akwai zantutuka na malamai ga sunan da dama Imam Shawkani a tafsirin Fathul Qadir juz'in farko shafi na 193 karkashin ayan nan da Allah madaukakin sarki
yake cewa wa anfiqu fi sabilillahi kum wala tulqu aydiyakum bi aydikum ila tahalluka ku karanta mun alara anfiqu fi sabilillahi wala tulqu bi aydikum ila tahalluka wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinin. Allah madaukakin sarki yace wa anfiqu fi sabilillahi ku ciyar cikin hanyar Allah. Wala tulqu bi aydikum ila tahalluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Da kanka ka ga halaka ka jefa kanka, kada ka aikata haka. Rayuwar nan taka da jikin nan naka Allah ya baka su don ka kiyaye su ne, ba don ka jefa su ga halaka ba. Wanda ayar tana cike ayoyin dake da fasarori da dama. Malaman tafsir da dama suka ce kullun suka kalli wannan ayar sai sun ga wani sabon abu wanda basu taba sani ba. Kullun suka kalli wannan ayar. Asali ayar ta sauka ne kan muhajirun, kan al-ansar, mutanen Madina, sahaba annabi sallallahu alaihi wasallam. Bayan musulunci ya samu daukaka, abubuwa sun fara tafiya daidai. Sai wasu daga cikin su suka hadu suka ce, can farkon musulunci mun raba gidajen mu, mun ba muhajirun, mun ibi gonakin mu mun ba su, mun ibi dukiyoyin mu mun ba su, wa kullum mun ciyar wajen tabbatar da kalmar Allah. To yanzu musulunci ya fara samun karfi, don haka yanzu bari mu taskace dukiyoyin mu, mu koma mu ta bunkasa su, mu ta investing din su abin nan, duk da mun ka diba mun ka bayar, mu sake mayar da shi har mu lullunka mu wuce haka nan. Kaka mun suna cewa to yanzu ba sai ma sun yi sadaka ba ko? Sai Allah ya ce wa anfiqu fi sabilillahi, ku ciyar cikin hanyar Allah, ku daina wannan mitin naku. Wala tulqu bi aydikum ila tahalluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. Rashin ciyar da dukiya cikin hanyar Allah halaka ce. Ai cikin kabari babu abinda zaka farin ciki da shi irin dukiyar da ka diba ka ciyar. Ita ce abinda zai fi farin ciki gare ka. Ko garwashin wuta aka dauko daga jahannama aka kawo cikin kabarinka, in dai kana ciyarwa, wallahi huciwa zai. Allahu akbar. Wannan fushin na Ubangiji, zafin wuta, babu abinda ke huce shi irin sadaka. Kai mai sadaka ko wuta ya shiga bai konewa. Bai konewa. Za a sa shi yayi bacci cikin wuta a cire ran sai a aje. Kawai jikin yayi ta babbaka, yayi ta babbaka amma bai jin zafi. Shi ma tahillatul ayman ne. Yayi wani aiki da Allah ya ce sai na sa ka wutawa ne. Amma yayin kiyama sai Allah ya ce to bari in dai debe rantsuwan nan da niwa ne. Sai a debe rai ne a aje gefe, sai a sa jikin cikin wuta kaman kasa dutse. Bai san ma an yi ba. Sai a fitar da shi a je a wanke shi sannan a mayar da ran. In ka tambaye shi ka ce ya wuta take, ce wallahi ban taba sani ba. Allahu akbar. Shi yasa ko iyayenku da suka bar duniya ku taimu su sadaka. Idan kuka kare ba su da masu yi musu sadaka. Ku taimu su, ku taimu su. In ma suna cikin wani trouble, suna cikin matsala cikin kabari, wallahi wannan sadakan za ta fitar da su cikin matsala. In azaba ake musu, akwai mala'ikin da ake sa yana dukan su. Gari na wayewa su gabe zo ya doke su, ba lafiya ce ai sadaka iyayenka ce. Ta ce ce ka daga wannan dukan. To wutar da nake cikin ta fa ce ai sadaka ta hura wannan wutar. To ashe wanda ya bar sadaka ya halaka kai ne ko bai halaka kai ne ba? To shi ne Allah ya ce wala tulqu bi aydikum ila tahalluka, kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka. To amma malamai suka ce wannan yana daga cikin ma'anoni na wannan ayar. Al-ibratu li umumin lafzi la li khususi sabab. To shi ne Imam Shawkani yace abinda ake nufi la ta'khuzu fima yahlikukum, kada ku yi riko ga abinda duke halaka ku. Abinci ne ko abin sha ne ko menene, duk wani abu da ke kawo maka rashin lafiya ya halaka ka, bashi
yace wali salafi fi ma'anal aya yace aqwalun magabata cikin ma'anar wannan aya suna da zantutuka daban-daban amma dukkanin su daidai ne yace wal haqqu annal i'tibar annal i'tibara bi umumil lafzi la bi khususi sabab yace umumin lafazin gabaki dai shi ake amfani da shi kaida ce do haka wala tulqubi aydikum ila tahluka kada ku jefa da hannayenku zuwa ga halaka yana nufin abinci gashi nan in ka san in ka ci zai halakar da kai to kada ka aikata yace fa kullu ma sadaqa alaihi annahu tahluka fid dini aw ad dunya fa huwa dakhilun fi hadha yace duk wani abu da ka san ya shigo cikin halaka halakarwa ta jikinka ko kuma ta addinin ka to ya shigo cikin wannan duk wani abu da zai zama halakarwa ta addini ko halakarwa ta jikinka ya shigo cikin wannan yace wabihi qala ibn jarir at-tabari yace da wannan ne imamul mufassirina muhammad ibn jarir at-tabari yayi fatawa ko kuma yayi zance so akwai zantutukan malamai da dama to cikin abubuwa masu cutarwa don takaitawa akwai waɗanda cutarwa su mai nauyi ce matuƙa akwai kuma wanda cutarwa su mai sauki ce akwai wanda da ka lasa shi sai ya cutar da kai kana dandana shi matsala na shigowa wanda yake da ciwon suga suga ce ta kai wani mataki wanda gaba ɗaya an ce duk wani abu da ya shafi carbohydrate ya aske shi don da ya ci sai ya kai asibiti kadai in ya ci sai ya kai asibiti to kaga wannan haramun ne mutlaqan ya ci wannan abinci domin idan ya ci shi zai jefa kai ne zuwa ga halaka ko don haka cin shinkafa ga irin wannan haram ne cin masara haram ne cin doya haram ne cin dankali haram ne an gane share ke gare shi haram ne da sauran nau'o'i na carbohydrate dukkanin su haram ne in ya ci kuma to duk abin da ya same shi na halaka shi ya ja in ma ya mutu malaman suka ce shi ya kashe kai ne muna nan tafi shi ya kashe kai ne da kai ne wasu ma malamai suna ganin wuta yayi saboda da ganganci ya jefa kai ne zuwa ga mutuwa sannan akwai abin da a'a in kai yawaita ci ne sannan ne yake kawo maka matsala ko to sai ka dan takaitar da ci ne shari'a ta haramta maka ta hana maka ka rika loda wannan abin kai ta ci kai ta ci kai ta ci kai ta ci saboda ci ne da yawa yana kawo matsala don shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi wanda mun same shi ga sahabbai kusa uku zuwa hudu akwai Tariq bin Shahab akwai Abdullah bin Mas'ud da makamantansu ka duba littafin Al-Mustadrak al-Sahihain na Abu Abdullah al-Hakim wa Naisaburi hadisi na 8232 sana Abu Nu'aym ya zo da shi a littafin At-Tibbun Nabawi hadisi na 858 sana hadisin yana cikin Sahihul Jami' hadisi na 2928 da 4059 yana a silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 518 da kuma hadisi na 9943 kai kana ma iya samu ne a sahihu ibn hibban hadisi na 675 sannan ka ƙara duba silsilatul ahadisi sahiha hadisi na 9533 annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa alaikum bi albanil baqri ina horonku da yawan shan madarar shanu ina horonku da shan madarar shanu
fa inna hadawa'un domin madarar shanu magani ce, madara ta shanu magani ce. Yace wa iyyakum wa luhumaha, amma ina muku ka shede da yawan cin naman shanu, kai zaune a yanka ma naman sa kai ta mace da ko ka nada kafa kai ta zubawa, kai ta zubawa. Wani idan ya fara cin naman ma illa yace ya yanka sa cikin kwana uku ma ba naman ya kare. In ya zauna yanzu yana cin kusan rago daya. To fa inna luhuma hada'un, domin ko naman waɗannan shanun cuta ne. Kaga red meat ciki ne akwai mi, akwai sinadarai waɗanda suke kawo ciwon gabbai ko arthritis, wanda in kana yawan ci an ji an yi test na uric acid, za ga uric acid ya je high, wanda zai kawo maka ciwon kumburin gabbai da makamantansu. Rashin lafiya ce mai tsananin ciwo, kuma magungunan ta yan kalilan ne, mafi yawanci kawai sai dai pain reliever, ai ta sha don a dan rage zugi har mutuwa ta zo ta dauke ka. Haka ta shan magungunan har ta iya a tiyaka yakin. Sannan gashi da kuma high content na cholesterol, wanda yana kawo ciwon zuciya ko, da kuma saturated fat. Kuma cholesterol din ma ba komai amfani ba, wanda suke kira bad cholesterol, low density lipoprotein LDL, low density lipoprotein ko low density lipid, kawai in sun takaita. Yana da shi, sannan da saturated fat, yana da concentration mai yawa. Ita ma madarar da Annabi yake ka sha ta, ba haka an ka ce kawai da ka tatso ka sha ba. In ka tatso ta za ka kai ta ka dafa, in ka dafa sai ka kai ka aji wuri mai sanyi. Mu da muke da fridge yanzu ma wabillahi alhamdu, in ka sa ta ta yi sanyi ba sai ta kankara ba, za ka ga mai ya taso sama, sai ka kwashe wannan man ka yaɗe shi daban, sannan ka sake mai shi ta bisa wuta ka aza. In ta ɗauki minti goma zuwa minti goma sha biyar saman wuta, ka sauke ta ka kai ta kuma cikin fridge ka aji. In ta sanyi sanyi za ka ga mai ya sake tasowa, ka kwashe wannan man. Idan ka yi haka sau uku, to wannan madarat is raw kuma low fat milk, don haka ka samu ka kwankwaɗi wannan madarar ka sha, ga vitamins ciki daban-daban, ga albarkoki da alheri da magunguna ciki daban-daban. Annabi ya ce saboda ita sanuwa tana ci daga dukkanin nau'in itace, to waɗannan itacen da take ci magunguna ne daban-daban, wanda idan kana ci za ka samu lafiya ta ido, ka samu ta jiki, ta ko'ina za ka ji jikinka lafiya ce. To ita kanta madarar ɗan dafawa ake yi, sai an sarrafa ta, ba haka kawai za ka ɗauko ta kai ta sha ba. Kamar yadda shi ma nama, ai ba ɗauko shi za ka kai kai ta ci, sai ka dafa ko? To shi naman idan ko ka dafa shi duk yanda ka yi da shi, gamawa ne za ka yi, yana nan kunshe da waɗannan sinadaran ciki. So kaga shi mai ciwon zuciya wanda yake da coronary heart failure, kaga shi sai a mai kansila a ce wannan naman kai haƙuri da shi, ila ga sati ka ci tsoka ɗaya ko biyu ya isa haka nan. Amma dai ka zauna ka ci wannan naman, to za ka kashe kanka ne. Ina fatar an fahimta. To balle su an tadada inda nan ne matsugunnin wannan cholesterol ɗin, tunda ita ke cholesterol production, tana da high concentration na cholesterol. Ka ci anta, ka ci anta, ka ci anta, kuma ka zo ka zuba nama har da gefe inda a wazu inda yake da matsin nan. Ka zuba, ka zuba, ka zuba, ka ci, ka ci, ka ci, ga saturated lipid ciki, saturated abin nan fat ciki, sannan kuma ga low density lipoprotein, daɗaɓan na ta haɗe.
jibi sai kaga baka iya tafiya mai nisa ka kama huka baka iya hawa step step ka kama huka baka iya wani aiki ka kama huka daga nan sai rashin lafiya sai mutuwa ni wadanda ne ga sun mutu da irin wannan ban ya lissafa su zo ce mai magani suke nema ga matsalar da suke fama da ita ga menene ga menene da na duba takarda an duba da an je an yi ECG an yi echo sai a tarar da cewa ga matsalar da suke fama da ita ba wani abu dare ai ta manager har zuwa mutuwa to sai annabi ya ce to da gabar haka ka rage cin naman na shanu sannan madaran ka rika kwankwadanta ita ma ka gyara ta sannan sai ka kwankwada a Sheikh Muhammad Nasiruddin Albani yace kullu hamal bakari yace ka ci naman shanu ba an ce haram bane yace wa fihi lafiya ciki ne ma akwai lafiya domin akwai protein ciki ko sannan ciki ne akwai wasu vitamins ciki kuma ciki ne akwai wasu minerals li'anna alan nabi sallallahu alaihi wasallama wa ahlihi akalu lahamal bakari saboda iyala annabi da jama'a tai sun ci naman shanu wada ha rasulullahi sallallahu alaihi wasallam an ahlihi fi hajjatil wada'i bil bakari kuma annabi yayi ma iyalai ne layya a hajjin ban kwana da shanuwa ya nuna halal ne a ci naman shanu kenan ko yace walakin sai dai kuma an su huka ini maka nasiha bi Allah taksir minhu da cewa kada ka yawaita daga naman waɗannan shanu la anna hazal iksar huwa muradul hadis saboda yawaita shi shine abinda hadisin ke nufi kai ta kwasan naman shanu shine abinda hadisin ke karantar da kai ka daina to kaga irin naman shanu ba a ce mai haram sai dai ba a yawaita shari'a ta kyamace ka yawaita saboda yawaitawa gare shi yana kawo cuta ina fata an fahimta yawaitawa ga naman shanu yana kawo cuta kai zaune kai kullun da ka samu kudi baka da aiki sai nama yanko minna 3000 can can gehen can inda gehen maskin maskin can yanko minna 2000 nan kuma irin waɗannan ma sai ka tarar da mata ta yana can in ta cije ka kaman kumar ci ya cije ka wallahi bata ko koshi da kanzo ba amma ina ne ina cikin nama ko can nan ga yaya ne na an koro su da makaranta bai biya school fees ba islamiya bai damu da su zo ba yana nan dai in ya samu kuɗi nama kawai ake ta ci to zai samu heart attack dai rana zaka ga yanzu gashi lafiya lau an jima zaka ganshi kwance ya mutu ina fatan an fahimci wannan don haka naman shanu halal ne amma kuma yawaita ci ne annabi ya ci a'a ya ce ne maka kashi daga yawaita cin naman shanu to akwai abin tota waɗanda suke haka ba a son yawaita su ko mina ne ka tsaya ka auna bi miqdar sannan wannan bayanin na abinci kaza ga abin da yake ciki wannan abinci kaza ba abin ba sai annabi ya muna shi ba Allah ya ba dan adam wannan ilimin khalaqal insana khalaqal insana Allah shi ya halicci mutum wa allamahul bayana kuma ya sanar da shi ilmo ma na abin da ke amfane shi da waɗanda ke cuta mishi an gane duk abin da ke iya cuta maka Allah ya sanar da kai wannan irin ilmoman namu ne mu musulmi kwace muna akai namu ne da ba kuma da ba mu watsar ba kuma da mu ne jagorori a ciki ne wannan littafin da na rubuta na gwada muku ciki ne su Newton's law of universal gravitation musulmi suka yi shi acewa aka yi aka yi attributin zuwa ga Isaac Newton ga sunan muslim scientist ko da irin contributions da suka bayar ilimin mu ne watsarwa muka yi aka tsinta in kuma muna da bukata
yanzu muna iya dawo mu abin mu bai fi karfin mu ba sannan ka san duk abin da annabi ya faɗi wallahi gaskiya ce haƙul yaqini duk abin da annabi ya faɗi gaskiya ce haƙul yaqini kuma idan muka yi riƙo da ita wallahi za mu tsira duk abin da annabi ya faɗi haka ne akwai binciken da suka yi suka gano cewa ai ita madara din da yake cikin ta ana samun low density lipoprotein amma kuma an gwada ta ga mutum 8200 mutum 820 an ga cewa ba ta cutarwa kaza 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 daga baya sun ga hadisa annabi cewa alaikum bi albanil baqari sai suka da suka ce a'a kada ka sha saboda tana iya kawo maka kansa tana iya kawo kami tana iya kawo kami don su yi fada da abin da annabi ya karantar to kai musulmin kwarai in sun fadi abin da ya saba mana annabi sai ka aje musu abin su ka ce na annabi shine gaskiya gobe duk inda suka shiga suka komo za su dawo su ce mun yi ƙarya annabi yayi gaskiya bayo aka fara ba su fadi abu annabi ya fadi su ce na annabi ba daidai yake ba annabi qur'ani ya ce wash-shamsu tajri li mustaqarril laha rana tafiya take ba sai take wuri daya ba suka ce sun is stationary ko cikin geography wanda suke muku ai sun fada muku sun is stationary rana ba ta tafiya ko ina to sai gashi an waye gari yau sun gano sun ce mun yi ƙarya qur'ani yayi gaskiya rana gudu take yi ko babu bullet din da ya gudunta tana tafiya sama ga kilomita miliyan 17 cikin kowane ne don haka rana gudu take a guje take yanzu sun gano to da sai kaka don haka ko sun ƙaryata wallahi sai sun gaskata to iri annabi sallallahu alaihi wasallam kada ka ji tsoron komi annabi ya ce wallahi babu wanda bai san ni manzon Allah bane ya ce illa shaidanin mutum da shaidanin aljani su kenan nake musu cewa ni manzon Allah ne amma kowa ya san ni manzon Allah ne sannan za mu karanta wani hadisi mai tsawo wanda za ka yi mamakin ashe haka yahudawa sun kasa annabi ashe haka yahudawa sun kasa annabi kuma suke fada da shi dabbobi sun san annabi duwatsu sun san annabi tunda dutse na mu annabi sallama ko akwai wani dan aikin manzo Allah da ake kira Safina ya kama hanya cikin daji sai zaki ya tare shi zaki ya taso majiyin wa yana haragagi sai ya ce mazaki kai da ka ta zaki don girman Allah ka rabu da ni domin ni dan sakon annabi Muhammadu nake sai zaki ya haka ya girgiza kai dan sakon annabi Muhammad da ya taso cikin yunwa sai zaki ya kama baki ne a tuwan ga yafi karfi na ashe ko zaki ya sa annabi sai ya kama kida jelatai yana kida bindi ne ko yana nuna wa mutumin nan zo mu ji in gwada maka hanya inda za ka bi safili ka hita cikin dajin nan ba abin da ke taba ka yayi mai jagora sai da ya kai shi karshen hanya sa ne karkada mai kai ya nuna mai ga hanya nan bi ya tafi yana bi kuma sai kama karkada jelace yana mai haka yana mai bye bye yana mai ban kwana to ka san wanda an manzon Allah idan manzon Allah ya faɗi magana in duniya yahudawa ta taru ta ce ƙarya ne ka ce musu ƙarya kuke yi manzon Allah ya faɗi gaskiya Allahu akbar don haka a kiyaye ina fatar Allah madaukin sarki ya taimake mu amin to ga mu da nau'i na takwas ya kamata ne duk yanda za a yi zuwa gobe mu kammala su muna da wannan muna da yanki kuma na hannu tara sannan da kuma waɗanda lalura ta sama akwai lalurar da shari'a ta yadda da ita akwai wanda bata yadda da ita ba akwai waɗanda ke tafiya cikin daji yunwa ta kama su suna ji yunwa ko babu abinci za su mutuwa
su goma sai aka ce a yanke guda a cinye guda ya mutu a cici tara shi irin wannan lalura ce koko ba lalura bace akwai wanda likita yace ma maganin ka shine giya da ka sha giya zaka warke an fahimci wannan sannan akwai muqaddarat mine ne hukuncin su irin su banalin da kodin da sauran su dabe akwai malaman da ka ganin ba a magani da su haram ne ka sha su sai dai ciwo ka kashe ka da magungunan kwana irin su D5 D10 ko da makamantan su da abin da ya shafi ad-daruratu din nan da kaida ad-daruratu tudihu al-mahzurat faman ittura ghayra bagin wala adin fa inna rabbaka ghafurur rahim da irin wayan galalluri ya sai ba za mu je ga abin da muka iya yi amma wannan ayar duka tafsir duka wannan bayanin da nake yi cikin takaitawa nake shi da ma wanda ba shi ba da dama sun shigo cikin ta abinda Allah ke son mu fahimta kenan cikin ayar in kai tafsiri ka wuce baka fahimci haka ba to an yi baya ba zani lalle an bar sauran ilimi shi annabi da yazo duka sai da karantar da wannan bai bar duniya ba duka sai da karantar da wannan a matsayin tafsirin wannan ayar da ayoyin da suka zo irin ta ina fatar an fahimci wannan na'am muna da lokaci to sai mu dauki almaitattu babu lokaci ko shine na takwas cike abubuwan da anka haramta su ne almaitat mosai wanda shi ma mosai kala kala ne akwai mosai na zamani mosai na zamani wanda ci akai amma ko mosai na zamani kuma su turai ba gaskiya ba su dauke shi bakin komai ba su lafiya lokacin suka yi an ci lafiya lau da aka mai cin abin totan gwangwani ke san yana cin wayannan mosai din akwai biscuit biscuit wadanda ake sa ma animal fat wadanda su ma suna kunshe da dama wayannan mosai din an fahimta akwai slaughter houses wayanda akwai kasashen turai akwai yadda suke yanka akwai yadda abubuwa inda mun zo gobe din sai mu lura da mutane kan wannan mutane su sani don su san abin da ya halatta su ci da wanda bai halatta su ci ba da yawan lokaci wani abu na ta'addanci da kake ganin dan adam na iya yi yau kaga ibadar Allah tana mai nauyin yi sabon Allah yana mishi nishadi da an ce mai ga sabon Allah sai kaga da gudu yana da ƙarfi da nishadi wajen sabon Allah amma da an zo wajen sallah sai kaga yana ta wani nanuke noke lokacin annabi in an kabbarta sallah zaka je ka soke raƙuma ka fede ta ka zo ka daddatsa nama a rarraba a ba kowane gida nashi kai alwala sannan ka zo ka samu raka a fare hadisin muslim ne na abu sa'id al-khudri kuma sahabbai ba su gaji ba amma nan zaka ga inda duk ake karanta suratul a'la sabbihi isma rabbikal a'la sai kaga gudu ake yi dan me ba mu da nishadi wajen bauta ma Allah eh an ce a ciyar da dukiya fi sabilillahi na jiya sai kaga jikina rawa ya ji ya debo mu ko ba mu iyawa to ka ci mosai ka ci kicin alade ka sha giya to kuma ya za a aika bi Allah da haka yan mun gyara abin totan mu waɗanda muke ci naman jikin mu ya tsiro ya toho da halal wanda shari'a ta yadda sai kaga kana da ƙarfi wajen bauta ma Allah kana da nishadi wajen aiki a addini ina fatar an fahimta ina roƙo ubangiji Allah ya taimake mu ya taimake masu taimako addinin musulunci duk inda suke
jiya mun ci za a bada addu'a sai gashi naman ta har mun cimma wannan level kamata ya gobe in mun zo sai a tuna mini tun da wuri zan bayar ma a dai photocopy sai a raba shi kuma waɗannan da nemi alƙawari sai ya aje su copy sai ba su su je su ƙara photocopy addu'o'i ne waɗanda suke an samu su daga manzon Allah bayan ka tsare su buƙatocinka za su biya musamman ga mu ana fuskantar goma na ƙarshen Ramadana ko inda nan ne daren Lailatul Qadri yake babu shakka daren da Allah ke budget ga haka idan kana son wajen budget Allah ya diba file ɗinka da buƙatocinka a sa maka hannu biliyan goma ɗin nan da kake so su ta su haƙaƙo da manyan gidajen da wannan da kake ta umajenka aura ko da ƴaƴanka da kake son ka aurar baka iya baccin kware saboda kana da ƴan mata budare sun girma cikin gida babu abin aurar da su bacci bai daukarka to in kana son ka aurar da su salon alun ai bikin da duk ake yi a gama a kai su dakunan su kuma su zauna zama aure babu fitowa mutakara ba su samu gidan zama to ka tsara waɗannan addu'o'in kuma musamman cikin irin waɗannan darran waɗanda za mu fuskanta ina fatar Allah maɗaukin sarki ya taimake mu Allah ka biya mana buƙatocinmu ya Allah ka biya mana buƙatocinmu ya Allah ka tsare mu daga dukkanin shari rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi عليهم ولا الضالين سبحان